بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. a yau muna 13 ga watan Ramadan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447 biyu ga watan biyu miladiya 2026 biyu ga watan uku miladiya 2026 za mu ci gaba da darasi cikin alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan wata mai alfarma mai albarka. Muna cikin suratul an'am. A jiya mun karanta aya na 136 wa kazalika zayyana li kasirin minal mushrikeena qatla auladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum walau sha Allahu ma fa'alu. Allah ubangiji yace haka, wato abokan tarayyan da mushrikai suke tara Allah da shi, shaidaninsu kenan, suke kawata musu kashe 'ya'yayensu domin su halakar da su. Shine muka yi bayani akan wa'dul banat, yanda mushrikai suke binne 'ya'yayensu mata da ransu da sunan cewa suna tsoron talauci. Wasu kuma daga mudar da wasu kabila da mudar da rabi'a, wato kabilan mudar da kabilan rabi'a sai suka zamanto su kuma dama suna da itikadin mala'iku 'ya'yan Allah ne mata, sai su kashe 'ya'yansu mata wai a riskar da 'ya'ya mata da mata, ma'ana wai a haɗa su tafi su haɗu da mata yi, wato 'ya'ya mata na Allah. To duka Allah Ubangiji ya ce wannan duk shaidan ne yake ƙawata musu wannan munanan ayyukan, liyurduhum dan su halakar da su, wal yalbisu alaihim dinahum dan su rikitar musu da addininsu da suke riya cewa addinin annabi Ibrahim ne. Walau sha Allahu ma fa'aluhu, da Allah Ubangiji ya so da ba za su aikata wannan miyagun aiki ba. Fazarhum wa ma yaftarun, ka bar su da abin da suke kirkira na ƙarirai suke jinginawa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi a aya na 137. Allah rahma bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها ابتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. Allah Ubangiji ya ci gaba da ambato wato nau'o'in bata da halaka da miyagun ayyuka wanda mushrikan Makka suke aikatawa. Allah Ubangiji ya ce wa qalu, daga cikin miyagun ayyukansu suna cewa hazihi an'amun, waɗannan dabbobi ne na ni'ima, wa harthun da kayan gona, hijrun wanda muka keɓe muka ware, la yad'amuha illa man nasha'u bi za'mihim, ba wanda zai ci ko ya ɗanɗana sai wanda muka so, bi za'mihim da riyawansu da zatansu. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, da dabbobin da suka haramta a hau bayansu, shine ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham, wanda Allah ya faɗa mana cikin suratul ma'ida. A waɗannan dabbobi idan an ce bahira da sa'iba da wasila da ham, to bahira kuma wannan taguwan bara a ɗaura mata kaya ba,
ita ce taguwan da ta tsotsonta aka samu raƙuma daban-daban a maza guda 5 ko kuma mata guda 4 na 5 ɗin aka samu namiji ko kuma mata guda 7 na 7 ɗin aka samu namiji to shine suke ce masa bahira. Wato idan raƙumi, karo na raƙumi ya hau taguwa ta haifi 'ya'ya, wato shi ɗaya ya yi dalilin haihuwan 'ya'yaye guda 7 dukansu mata, sannan aka samu namiji, shine suke ce mishi bahira, duk da sun yi bayanai mabambanta akan bahira ɗin. To raƙumin da ya zama bahira ɗin sukan tsaga kunnensa ne, sai su ce ba za a hau raƙumin ba, kuma ba za a lafta mishi kaya ba, kuma ba za a kore shi ba idan ya je shan ruwa. To haka ita ma sa'iba, wanda ba ka ce ne mutum zai yi ya ce idan ya dawo daga yaƙi, ko ya ce idan ya warke daga ciwon da yake damunsa, to lallai ya yi alkawarin raƙumarsa kaza ta zama sa'iba, ita ma ba za a ci namanta ba, ba za a lafta mata kaya ba, kuma idan ta je shan ruwa ba za a hana ta ba. To haka wasila ita ce akuya wanda wato ta haifi 'ya'yaye guda 7 mata, to ita ma ita ce wasila a ciki ɗaya. Sai kuma hani shine namijin raƙumi wanda daga tsotsonsa aka samu 'ya'yaye guda 10, sai a ce ba za a hau bayansa ba za a daura masa bari. Da malamai sun yi bayani akan wannan wasila da sa'iba da ham da bahira, duka malamai sun yi bayani akai. To Allah Ubangiji yana faɗa mana jinsin wancan abin da Allah ya faɗa wanda suke aikatawa ne, da Allah ya ce babu wannan, ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Allah Ubangiji ya ce wa qalu hadhihi an'amun, suna cewa ko suka ce wannan wasu nau'o'in dabbobi ne na ni'ima, wa harthun da kayan amfanin gona, hijirun da muka katangance muka keɓance shi, la ya ta'amuha illa man nasha'u bi za'mihim, babu wanda zai ɗanɗane su ya ci namansu ko ya amfana da su, he wanda muka ga dama, bi za'mihim da riya wanda suke yi. Wa an'amun da dabbobin da hurrimat zuhuruha, an haramta a hau bayanta, kaman ita bahira kenan ko kuma hani. Wa an'amun la yazkuruna ismallahi alai, da dabbobin da in da su yanka ba su ambatan sunan Allah. Wasu kuma suka ce a'a wa an'amun la yazkuruna ismallahi alaihi, da dabbobin da sukan haramta hawa bayan wannan dabbobin, har ma bara a iya hawa wannan dabban a yi aikin hajji a kanta ba. Ko wa an'amun la yazkuruna ismallahi alaihi, idan za su yanka dabban sai dai su ambaci sunan gunki, ba za su ambaci sunan Allah lokacin yanka shi ba. Iftira'an alaihi, wannan duka kirkira ma Allah ne, abinda Allah bai shar'anta ba. Sayajzihim bima kanu yaftarun, Allah ya ce lallai Allah zai yi musu sakamako da abinda suka zamanto suna kirkirawa na ƙarya, suna jinginawa ma Allah da abinda Allah Ubangiji bai shar'anta ba. Na'am. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. وقالوا ما في بدون هذه الأنعام كالسة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. الله ubangiji yace wa qalu, kuma suna cewa daga cikin bace-bacensu, ma fi buduni hadhihi al-an'am, abinda yake cikin waɗannan dabbobi na ni'ima, khalisatun lizukurina, wato iya maza su ne za su ce wannan dabban, ma'ana keɓantattu ne ga maza. Wa muharramun ala azwajina, mun haramta shi wa matayenmu, ma'ana maza ne za su ci banda mata. Wa iya kun maitatan, amma in yayi mushe ya zama mushe, fahum fihi shuraka, da su mazan da matan duka da su haɗu su ci wannan wato dabba ɗin. Sai jizihim wasfahum, Allah zai musu sakamako da wannan abin da wato suke sifantawa, irin aikin da suke aikatawa,
irin wannan Allah zai musu sakamako, innahu hakimun alim, lallai ubangiji wato gwani ne wanda yake masani, wanda shine duk abin da ya aikata akwai hikima a ciki, kuma iliminsa ba yi da iyaka. To anan Allah yana ci gaba da ambata mana waɗannan dalalat. Jiya mun ambata cewa Abdullahi ibn Abbas ya ce idan kana son ka ga jahilcin jahiliya, tsagwaron abin da yake cikin jahilcin jahiliya, to lallai ka je ka karanta suratul an'am daga aya na 33 yayi sama. To yanzu muna cikin tsakiyan abubuwan da Ubangiji ya kawo na dalalat ɗin da jahilcin su wato su larabawa a zamanin jahiliya. Akwai dabbobin da suka ware, waɗannan dabbobin suna ambata cewa suna da wani matsayi na musamman. Waɗannan dabbobin wato wannan dabbobin saboda matsayinsu iya maza ne za su ci naman dabbobin banda mata. Idan kuma dabban ta yi mushe, to da mazan da matan dukansu za su haɗu su yi tarayya wajen cin wannan mushen. Dama a baya mun ambata cewa sukan ce mushe yankan Allah ne. To Allah Ubangiji ya ce wa qalu ma fi buduni hadhihi al-an'ami khalisatun. Malamai suka ce khalisatun wato mubalagha ne, ba a ce khalisun ba, kamar yadda a larabci mai yawan ilimi ana ce masa allama ko fahama ko a ce dahiya. Kaga wannan ta'un din ba ta'u ta'anis bane, akan wakalla abin kana shigo mana cikin karatu a cikin zuciya. Ba a ce ta'u ta'anis bane, ya zamanto kaman wato mubalaga ne. To haka wannan ma da Ubangiji ya ce khalisatun bai ce khalisun ba, shi din ma mubalaga ne, duk da akwai wanda suka karanta shi da khalisun din li zukurina wa muharramun ala azwajina. In an ce khalis shine kowane abu wanda aka tace shi aka tantance shi, daga nan ne ake ce al-ikhlas, wato tsantsance niyya da tsantsance bauta ga Allah tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce akhlasa wuddahu, ma'ana mutum ya tsantsance soyayyansa ma Allah tabaraka wa ta'ala, ko a ce ya tsantsance soyayyansa ma wani abu. To khalisatun ana nufin wannan dabbobi ne wanda mun tsantsance su, mun ware suke bantattu ne lizukurina, iya mazajenmu su ne da su yi amfani da shi, su ne da su ci namansu. Wa muharramun ala azwajina, abun haramtawa ne akan matekunmu. Wa iya kun maitatan, amma in ya zama mushe, fahum fihi shuraka, da su haɗu dukansu su ci wannan mushen, sai jizihim wasfahum. To duk waɗannan abubuwan da ake faɗa maka irin na ɓata da jahilci irin na larabawa, da nisansu da fitra, da ayyuka miyagu da suke aikatawa, da yaƙe-yaƙen da suke yi, da ƙirƙiran ƙarya ma Allah, da irin hamiya irin nasu, to duka dama Allah ya faɗa mana su al'umma ne da kafin annabi Muhammadu ba a turo musu da wani annabi ba. To amma idan ka je tarihi kana karantawa zai faɗa maka larabawa fa kafin a turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani ta'asa da ta'addanci da aika-aika ya ƙare a gurinsu. Da jahilci mutum zai iya cewa zai yi yaƙi akan ƙoyin kaza, ma zai iya cewa zai yaƙi akan ƙoyin kaza, a yi ta yaƙin gaba ya ƙullu tsakanin ƙabilu, ya zamanto iyaye ma in sun mutu ma 'ya'ya sun gada. Wata madat alat tajahuli aba'un taqaffat asara hal abna'u, su yi ta jahilci 'ya'ya ma su zo su gaji jahilci. Akan sirdin doki ko akan silke sai a yi ta rikici, a yi ta yaƙi, ba a san iya ƙarshen yaƙin ba. Mutum idan babansa ya mutu sai ya duba kyakkyawa cikin matan babansa kawai sai ya ce ya aure ta, ya je ya jefa mata mayafi, shikenan ta zama matansa. Matan baban mutum ma gaje sai ke ya mayar da su matansa. Kaga jahilci ai ya kai jahilci. Ko kuma mace ta ɗaura tuta
tana nuna alaman cewa idan namiji yana nemanta duk masu nemanta su taru, duk masu nemanta su taru kuma kowa ya shiga ya zake mata, sai ta biya bukata sai ta ce to na zaɓi wane ne ya mun da wane zai, ko a ce a yi aure sai an haifi da an gaɗa da wanda yake kama sai a ce to da a ce kowa ya zo ya sadu da ita, sai bayan an aihu sai a zo a gaɗan da wa yake kama. Wannan duk yana cikin nau'o'i na ɓace-ɓacen jahiliya wanda akan haka su. Amma shi shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da iyayensa da kakanninsa da danginsa tun daga kan annabi Adamu har zuwa sayyiduna Abdullahi babu kan da suka cuɗanya da irin wannan daudan jahilcin, babu. Saboda Allah ya ciro shi ne daga cikin zababbun bayin Allah. ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u tatabaha bikal usur wa tasmu bika al-ya'u ba'daha al-ya'u. In kaga Allah ya ciro annabi to yakan ciro annabi daga mafi kyan nasaba, mafi kyan tsotso. lam yazalillahu yanquluni min aslabi at-tahirati ila al-arhami az-zakiya min ladun adama wa hawa ila abdillahi wa amina ma masani shay'un min amri al-jahiliya. Allah bai gushe ba yana fitar da ni daga tsotso mai tsarki zuwa mahaifa mai tsarki, musaffan muhazzaban. He Allah ya tankade ya rairaye tun daga kan Adamu da Hawwa har zuwa Abdullahi da Amina, babu wani dauda na jahiliya da ya taba samu na. A iyayen annabi babu wanda ya taba shan giya, a iyayen annabi babu wanda ya taba bautan gunki, a iyayen annabi babu wanda ya taba saban Allah. Duk iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zababbun bayin Allah ne. Idan ma dai an ce ba ma'asumai bane su, to amma dai su waliyan Allah ne, zababbu ne cikin bayin Allah. Shine a wani hadisi Abdullahi ibn Abbas yace na kirga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye mata guda 500. Duka wannan iyaye matan ba a samu wata wanda mutuniyar banza bace a cikinsu. Daga wance sai wance sai wance sai wance 500 ba a samu wata wanda take da wani abun kunya ko wani abu mara kyau ko a ce bata da kunya ko a ce fasika ce, ba a samu ba cikin iyayen manzon Allah. Shi yasa ko a suna idan ka duba sunan mahaifiyar manzon Allah Aminatu, amincacciya. Kaga a zamani ne na jahilci kafin a turo annabi, amma sunanta Aminatu, amincacciya. Sunan mahaifin manzon Allah Abdullahi, bawan Allah, zababban Allah. To haka duka idan ka bi Abdulmuttalibi, idan ka bi Hashim, shi wannan Hashim ɗin ainihin sunansa Umar ne. Abin da yasa aka kira shi da Hashim saboda wato mahajjata idan sun zo aikin hajji ana hidimta musu ta hanyar da ake yin masa, waina, nama, abinci a zo ana rarraba musu, shine mai hidima ma mahajjata. Don haka ake kiransa Hashim li'annahu yahshimu sarid, saboda yana raba wato abinci, yana raba waina, yana raba tuwo, yana raba abin sha wa mahajjata, shi yasa aka kira shi Hashim. Shi wannan Hashim din shi ne a tafiye-tafiyensa na fatauci ya tafi wato a tafiye-tafiyensa fatauci, yana tafiya wajajen Sham, yana tafiya wajajen Habasha, yana tafiya gurare dai na fatauci kamar yadda ake a zamanin da. To a nan a hanyar fatauci ya haɗu da mahaifiyan Abdulmuttalibi, ya aure ta a Madina. Mahaifiyar Abdulmuttalibi ya aure ta a Madina. Ita kuma mahaifiyar Abdulmuttalibi, shi Abdulmuttalibi iya kadai ta aura. To daga nan Madina da ya wuce ya tafi fatauci, bai dawo ba, a gurin fataucin yayi wafati ya rasu. Sai daga Makka suka ji labarin cewa ai Hashim ya yi aure a Madina, a Yasriba. Don haka sai aka bi sawu, sai aka je aka tarar da lallai gashi ita matan da ya aura a Madina ta haifa masa ɗa, ta sa ma ɗan Shaibatu, saboda ta haifi ɗan da wasu furfura a kansa, sai ta sa masa Shaibatu. A larabci idan an ce a shaibu shine furfura, sai ta sa masa Shaibatu. Da ta sa masa Shaibatu, to daga nan ne aka ɗauko shi daga Madina, sai shi Talib da ya zo da shi Makka
yana rike da shi duk yanda ya je da shi aka ce to wannan wane ne, sai yana ce a ce wannan bawanka ne kan ba mu san shi ba, daga ina ka zo da shi, to daga nan ne ake ce masa Abdul Muttalibi, bawan Muttalibi amma ainihin sunansa Shaibatul Hamdi ne. Shi wannan Abdul Muttalibi din shine ya haifi Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Abdullahi kuma shine ya haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nasabun tasqutul ulabi hulahu qalladat hanujuma hal jawza'u, nasaba ne wanda duk wani girma da daraja da sharafa da ɗaukaka to ya ƙare a nasaban annabi Muhammadu. In dai nasaban annabi Muhammadu za a taɓa wannan nasaban to babu wata zuri'a nagarcacciya a duniya gabaki ɗaya. Dan annabi shine mafi nagarta, ‘ya'yansa su ne mafi nagarta, sahabbansa su ne mafi nagarta, ƙasansa shi ne mafi girma, haka mahaifansa su ne mafi nagarta. Komai nasa zaɓa aka yi sai da aka zaɓi abin da ya fi. Don haka a mahaifa ma sai da aka duba mahaifan da suka fi sai aka zaɓa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta haka nasaban manzon Allah babu wani abu na dauda ko wani abu na jahilci ko wani abu na kafirci. Hatta annabi Ibrahim da muka karanta a baya a wannan sura mu isqala Ibrahimu li abihi azara, karkashin wannan ayan mun yi bayanin malamai yadda suka yi bayanin azara ba baban annabi Ibrahim ma'aifi bane, babansa tarihu ne ba azara ba. Azara baffansa ne, saboda al'adar larabawa sukan kira wan mahaifi baba, sukan kira shi. Shine naji tafsirin ɗaya daga cikin manyan malamanmu a Sheikh Ibrahim Ahmad Makari Profesa ya ce ai a al'adar larabawa, ko ba ma a al'adar larabawa, a kowane al'ada idan aka ce ba babansa ne mahaifi ba, idan aka zo aka ce kira babanka kaɗai, wane kira mun babanka, to kawai ka san mahaifi ake nufi. Amma sai aka ce wane kira mun babanka ɗan ladi, to kai ma ka san ta iya yi wan mahaifi ne. To da Allah ya ce wa isqala Ibrahimu li abihi, sai ya ce azara, ambatan azara a gaba yana nuna cewa ba babansa bane. Bayanin da yayi yana da yawa, wanda suke da dama su je su bibiyi wannan tafsirin, an fitar da latifa mai kyau mai daɗi sosai karkashin a wannan ayan wa isqala Ibrahimu li abihi azara din. To yana cikin nau'o'i na daudan jahilcin jahiliya, waɗannan miyagun ayyuka da suke aikatawa na ware dabbobi, su ce waɗannan dabbobin iya na maza ne su da su ci, ya haramta ga mata. Idan kuma dabban ta yi mushe sai su ce to da maza da mata duk da su yi tarayya su ci naman dabban. Allah ce Allah zai saka musu da abin da suke sifantawa, irin abin da suke yi. Innahu hakimun alim, lallai ubangiji gwani ne wajen hukunce-hukuncensa, masani ne wanda babu wani masani sama da shi. Na'am. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Allah ya ce kad kasirar lazina katalu auladahum, hakika waɗanda suka kashe ‘ya'yayensu safahan saboda wauta, hakika sun yi asara. Bigairi ilmin, ba tare da ilimi ba, saboda jahilci. Wa harramu ma razaqahumullahu, suka haramta abin da Allah ya azurta su da shi na dabbobi, suka ce sun haramta ma kansu ba za su ci naman waɗannan dabbobin ba. Iftira'an alallah, kirkira ma Allah da abin da Allah bai hukunta ba, bai shar'anta ba. Qad dallu, hakika sun bata. Wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. To anan Allah ya ci gaba da ambata mana nau'o'in kisan da suke yi. A baya Allah Ubangiji ya faɗa mana shaidanu da waɗanda suke hidimta ma dodanni da kuma wato manya-manyan waliyan mushrikai suna ƙawata ma 'yan uwansu kashe 'ya'yayensu,
saboda su halakar da su. shine wa kazalika zayyana li kasirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhu, yanda suka kawata musu su kashe ƴaƴayensu. A wani bangaren sai su ce to suna yi ne saboda tsoron talauci, saboda tsoron aibi. Lahi ai su ake surutu bayan Allah. Sayyiduna Abdullahi shi yasa ake ce mishi ibnu zabihai. Sayyiduna Abdullahi mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kakansa ko babansa Abdul Muttalib ya dade kafin ya samu aihuwa, sai ya yi bakace, ya ce na yi bakacen idan dai na haifi ‘ya'ya sun kai 10, ni kuwa zan yanka ɗaya ƙurbanan ilallahi don na gode ma Allah. Shi yasa ake kiran Sayyidina Abdullahi ibn Zabihai, wato shi ɗa ne na mutane guda biyu wanda dukka wato an yi niyan yanka su, ko shi Sayyidina Rasulullahi ne ake ce masa ibn Zabihai. To da ya ce zai yanka idan ya samu ‘ya'ya 10, sai kuwa ya haifi ‘ya'ya 10, na 10 kuma shine Sayyidina Abdullahi, sai kuma ya zama Sayyidina Abdullahi shine mafi soyuwan ‘ya'ya a gurinsa. Yaya za a yi a samu mafita? Yana son sa kuma ya yi alkawari, kuma su a gurinsu abun kunya ne mutum ya yi alkawari ya saba, ballantana ma ya yi alkawari ma Allah. To da aka zo sai wata daga cikin bokaye sai ta yi ishara ta ce ai abinda za a yi kawai shine a je a nemi raƙumai guda 10 sai a yi ƙuri'a. Idan an yi ƙuri'a, in ƙuri'an ya faɗa kan raƙumai 10 sai a yanka raƙumai 10 a maimakonsa, shi kenan shi sai a bashi an cika bakacin. In kuma ya faɗa a kansa sai a ƙara raƙumai 10 a saurinka, sai aka ce a sake ƙara raƙumai 10, aka ƙara raƙumai 20, ƙuri'a ya sake faɗuwa a kan Sayyidina Abdullahi, aka ce a ƙara, aka sake ƙara 10 har sai da aka ƙara raƙumai guda 100. To sai ƙuri'a ya faɗa a kan raƙumai, sai aka yanka raƙumai guda 100 aka fanshi Sayyidina Abdullahi da su, sai aka fanshe shi da wannan raƙuma. To abin da yasa ake ce masa ɗan wato zabihai guda biyu wanda aka yi niyyar yanka su, saboda shi manza Allah sallallahu alaihi wasallam nasabansa yana komawa zuwa ga Sayyidina Isma'il ne, dan Sayyidina Ibrahim. To shi ma Sayyidina Isma'il Allah ya faɗa mana wa fadainahu bi zibhin azim, mun fanshe shi da abin yanka babba, rago daga aljanna. Lokacin da Annabi Ibrahim ya yi mafarkin yana yanka shi, washi gari ya ƙara mafarkin, washi gari ya ƙara mafarkin, mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Ya zo ya kira ɗan nasa ya ce to ya kai ɗana ga mafarkin da na yi, kuma a lokacin shi ɗaya ya haifa, baya ga shi ba yi da wani. Ɗan ya ce ya abatif almatu umarsa ta jiduni insha Allah min sabirin, ka aikata abin da aka ce kai, zan yi haƙuri. To shine da ya fuskantar da shi zai yanka shi, shikenan kawai sai Allah Ubangiji ya turo mala'ika da rago daga aljanna, sai aka fanshi Annabi Ibrahim alaihi salam da wannan rago din. Shi yasa ake ce ma Sayyidina Rasulullahi ibn Zabihai, ma'ana Sayyidina Abdullahi az-Zabihu ne. Da an zo za a yanka shi aka fanshe shi da raƙumai guda 100. Haka Sayyidina Isma'il shi ma az-Zabihu ne, wanda an zo za a yanka shi Allah ya fanshe shi da rago daga aljanna. To Allah Ubangiji ya ce waɗanda suke kashe ‘ya'yayensu safahan, ƙarƙasirar lazina ƙatalu auladahum safahan bigairi ilmin, wauta ba tare da ilimi ba. Su mudar da rabi'a su ne suke kashewa, sai su ce ai ‘ya'ya mata ‘ya'ya ne, wato kamar yadda mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah, to su ma waɗannan matan a kaɗa su aje su riski ‘ya'yan Allah mata. Allah Ubangiji ya ce wa harramu ma razaqahumullahu, suka haramta ma kansa abinda Allah ya azurta su, iftira'an ala Allah, saboda kirkira ga Allah. Allah ya ce qaddallu, hakika sun bace, wa ma kanu muhtadin, ba su zama shiryayyu ba. wa huwa allazi ansha
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلف نكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين الله تعالى يتقبل الشيوى وهو الذي أنشأ جنات معروشات wannan ubangiji da ya faɗi ni'imomin da ya yi muku a baya ya halitta muku abubuwa masu yawa na amfani tun daga amfanin gona daga dabbobin ni'ima da abubuwan more rayuwa wanda a baya an ce akwai kulumin samarihi iza asmara wa yan'i ko an ce ku ci daga 'ya'yan itacensa idan ya yi 'ya'ya wato lokacin da ya nuna da abubuwan da Allah ya faɗa a dangin waɗancan ayoyi ɗin to Allah ya sake faɗan wasu shashin ni'ima yanzu ubangijin da ya muku wannan ni'iman shine kuke masa wannan shirka kuke kirkira masa kage kuke jingina masa abinda bai jingina ma kansa wanda ya tsarkaka ga barin wannan abun shine fa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin wanda ya farar da aljanna ya halitta muku aljanna ma'ana bishiyoyi tsirrai ma'arushat wanda suke da ake musu rumfa dan da akwai bishiyoyin da aka yi musu rumfa idan an shuka su saboda su yi yado su girma a sama idan a ƙasa ne ba za su girma ba amma in suka tashi sai a yi musu rumfa kamar yadda ake yi wa inabi haka kamar yadda da ka ga ana yi ma wasu nau'o'in kayan marmari wato idan tsiron ya fara tsira sai a yi masa rumfa-rumfa a sama sai a saka shi sai ya yi ta yado a sama idan a ƙasa ne ba zai yi ba wasu kuma sun ce jannatin ma'arushat shine bishiyoyi dogi waɗanda sai sun girma mabunkura ƙasa da sai sun girma sai su yi 'ya'ya kamar misali dabino kamar misali gwaiba kamar waɗannan nau'o'in shuke-shuken ma'arushat waɗanda sukan yi girma su yi tsawo wa gaira ma'arushat da kuma wanda a ƙasa suke yin yaɗo kamar misali kankana kamar wake kamar gwaza kamar waɗannan nau'o'in dangin wato shuke-shuke ɗin wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'arushatin Allah shine wanda ya farar da gonaki ma'arushatin waɗanda ake musu rumfa ko wanda suke girma a tsaye su yi wato kutittire wa gaira ma'arushatin da kuma waɗanda sukan yi zara wato ba suna girma ba ne sukan yi yaɗo ne a ƙasa wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukluhu da wato dabino me yasa aka ambaci dabino bayan an ce jannatin tunda an ce jannatin ma'arushat ai har dabino ma ya shiga ciki amma me yasa aka keɓance dabino to wannan yana babun zikirul khas ba'da al'am liddilalati ala fadlil khas a keɓanci wani abu a ambace shi bayan an ambace shi a cikin umumi kamar misali a ce ai sarakuna sun zo taron sai a ce hadda sarkin Sokoto to kaga da aka ce sarakuna sun zo taron ai in aka yi shiru haka ma jumlan ya fa'idantar saboda in an ce sarakuna kowane sarki ma ya shigo ciki amma da aka ce har da sarkin Sokoto to ana nufin shi sarkin Sokoton wani na musamman ne shi ko a ce sarakuna sun zo taron har da sarkin Bauchi malamai sun je gurin har da Sheikh Tahir
to kaga an ambace shi a keɓance don a nuna shi fa ya fi sauran wanda aka ambata din. Wannan yana cikin muhassanatul badi wanda ake karanta shi a cikin ilmul balaga. Wawwal ladzi ansha'a jannatin wa arushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz zar'a da dabinai waz zar'a da tsuro mukhtalifan ukluhu wanda ɗanɗanansa ya bambanta waz zaitun da zaitun war rumman da rumman da zaitun da rumman suna cikin nau'o'in abincin larabawa shi yasa aka keɓance su a nan wajen ma mutashabihan wa ghayra mutashabih waɗanda suke kama a ido da kuma wanda wato suna kama a ido in an gansa amma kuma ɗanɗanansu ya bambanta ba iri ɗaya ba ne. Kulu min samarihi, ku ci daga ‘ya'yan bishiyansa iza asmara lokacin da ya yi ‘ya'ya wa atu haƙƙahu, ku fitar da haƙƙin, ku ba da haƙƙin wannan wato abinda kuka samu na amfanin gonan yau hasadihi ranar da kuka girba a kira'an warshu yau hisadih wala tusrifu kada ku yi barna innahu la yuhibbul musrifin Allah baya son masu barna. To Allah Ubangiji yana faɗan ni'imomin da ya yi wa mutum. Allah Ubangiji shi ne ya fi kamata ya yi gori wa mutum, don mutum ba yi da komai, komai da aka gan shi da shi ara mishi aka yi, wannan abun ba nasa ba ne. Shi yasa Ali ibn al-Husayn ya ce wa mal malu wal ahwalu illa wadi'atun fala budda min yawmin turaddu al-wada'i'u. Da dukiya da alfarma da mulki da ɗaukaka da duk abin da ka gan ka da shi a duniya jingina aka baka, wanda aka bashi ajiya kuwa aka zo aka ce wa na kawo ajiyan da aka baka bai isa ya rike ba dan dama ba nasa bane. Dan haka Allah Ubangiji duk kyautan da yayin nan shine almannan, wanda yake mai kyautan da zai yi gori. Shi yasa a wani aya Allah Ubangiji yake cewa ya munnuna alaika an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Suna maka gori, suna ce maka ai sun musulunta, kar ku yi ma wani gori, kar ku yi ma Allah. Allah shine wanda zai muku gori saboda shi ya shiryar da ku lokacin da kuke bace. wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Ku tuna da ni'iman da Allah Ubangiji ya muku, kuna gaba da juna, kuna yaƙe-yaƙe, kuna faɗa da juna, fa'allafa baina qulubikum. Allah ya turo annabi Muhammad ya zo ya haɗa zukatanku, wanda lau an fakta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da za a bada duk abin da yake duniyan nan dan a haɗa mutane su zamo iri ɗaya, a haɗa zuciyarsu ya zama iri ɗaya, ba za a iya ba. Walakin Allah allafa bainahum. Allah ne ya haɗa zuciyan da ikonsa. Ba wani mutum da yake da iko duk mulkinsa, duk kuɗinsa, duk ɗaukakansa ya tara mutane 100, ya haɗa zuciyar mutane 100 ɗin nan akan tunani ɗaya, manufa ɗaya, mahanga ɗaya, su zamo kaman uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk duniya babu wanda ya isa yi wannan abu. Wanda uwa ɗaya uba ɗaya ta haife su ma ana samun kowa da bambance-bambancen yanda yake, sai su yi faɗa ma. Ba ga Kabil da Habil ba, uwa ɗaya uba ɗaya, amma suka yi faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya. Amma Allah shi yake da ikon ta hanyar annabi Muhammad ya haɗa waɗannan zukata na dubban mutane su zamo kamar zuciyar mutum ɗaya. Lokacin suna gaba, suna yaƙi, suna faɗa, suna ganin hanjin junansu, amma kuma annabi ya zo ya haɗa zuciyarsu suka zamanto uwa ɗaya uba ɗaya. Kai suna fifita dangantakan musulunci akan dangantakan nasaba. Lau an fakta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da ka ba da duk abin da ke duniya ba za ka iya haɗa mutane ba. To Allah da ya yi wannan ni'iman abun a gode masa ne, ba wanda za a kan gare mishi ba ne, ba wanda za a saba mishi ba ne. To shi ne ya muku waɗannan ni'imomi. Wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'arushatin, shi ne wanda ya farar da aljanna, gonaki ma'arushat wanda suke da tsawo, wanda ake musu rumfa, wanda suke girma su yi reshe a sama, wa gaira ma'arushat, da kuma wanda ba su reshe yaɗo suke yi a ƙasa, kaman yalo, kaman gwaza, kaman kankana, kaman wake da sauran wato nau'in tsirran da a ƙasa suke yin yaɗo su girma kuma mutum ya yi amfani da su. Allah yana da hikimansa da ya yi haka.
wan nakhla kuma Allah yayi dabino, wanda dabino komai nasa yana da amfani, tankansa na da amfani, kututturansa na da amfani, ‘ya'yansa suna da amfani, komai na dabino yana da amfani, babu wani abin yarwa a jikin dabino. Wazzar'a mukhtalifan ukluhu, da tsiro wanda wato ɗanɗanonsa yana da daban-daban nau'i-nau'i, wazzaituna da zaitun, rumman da rumman. Na san kun san rumman ko? Kaman anan in kan ga rumman fa. Sai dai kuma wasu abubuwan da ke shi kanshi nau'o'in kayan marmarin wato sukan bambanta gwargwadon ƙasa. Yanzu idan ka je ka Misra da ka ga yalansu daban ne da yalanmu na nan wajen, da ka ga yalansu wani irin ja ne, suna ce masa bazinchan, wani irin kala ne. Haka idan ka je rumman ɗinsu da ka ga ya bambanta da nan. A nan kuma da ka ga rumman ɗin ana kiran shi da wani abu, ni dai ban san sunansa ba, amma gaskiya in kan gani a kasuwa. Rumman duk yana cikin nau'o'in abubuwan marmari wanda ake samunsa a jaziratul arab. Allah ya ce kulu min samarihi, duk waɗannan 'ya'yan bishiyoyin da waɗannan ni'imomin ku ci daga nau'o'in 'ya'yan bishiyoyin nan duka Allah ya yi ne don ku. Iza asmara in yayi 'ya'ya ku ci. Allah da ya halicci 'ya'yan itacen ya yi su da kyan gani, ga su suna da kyan gani, ga su suna da abin sha'awa, ga su suna da yanayi mai kyau. Allah bai yi su suna da wani yanayi mummuna ba. Duka wannan ni'iman Allah ya yi ne don ku ci, kulu min samarihi iza asmara, amma wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙin wannan amfanin gonar ranar girbi. To don haka anan sai batun zakka ya shigo, duk da malamai sun ce wannan ayan ba tana magana bane akan zakka, tana magana ne akan sadaka, saboda suran a Makka aka saukar da ita, kuma a Makka ba a fardanta zakka ba. In aka yi maganar zakka a Makka to ana maganar sadaka ne. To amma wasu malamai kuma sun ce ai a cikin wannan suran duk da a Makka aka saukar da ita akwai ayoyi guda 10 wanda ayoyin Madina ne. Wani lokacin kuma ayoyin Makkan sukan zo su faɗi wasu abubuwa wanda sai da aka koma Madina aka fayyace shar'anta su. An gane ko? To wasu da suka ce wannan yana magana ne akan zakka, mun san zakka shi kuma akan abin da ya shafi amfanin gona, ushuri ne. Idan kai gona ruwan damuna ya zo ya shayar da gonan, to za ka raba abin da ka samu kashi 10, kashi 1 shine zakka da za ka bayar da shi sadaka. Idan buhu 10 ne, buhu 1 shine sadaka. Idan buhu 20 ne, buhu 2 shine sadaka. Idan buhu 40 ne, buhu nawa? Buhu 4 shine sadaka, shine zakka. Idan kuma aka ce 10 ya kai 11, 12 har ya kai 19, duk buhu ɗaya da kana cirewa. Sai dai idan ya kai 20. To in ya kai 20, daga 20 har zuwa 29 duk buhu biyu ne. Daga 30 har zuwa 39 duk buhu 3 ne. Ma'ana abin da ya karu a kai Allah bai daura maka sai ka cire masa zakka ba, saboda Allah Ubangiji son ka yake yi da shiriya. Kar ka ga kaman an takura maka, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha ko illa wus'aha. Allah baya daura ma rai sai abin da take da iko. To anan Imamu Malik sai ya ce abin da ake cirewa zakka abu ne wanda zai iya ajiyuwa. Duk abin da ba zai iya ajiyuwa ba, babu zakka akan wannan abu. Kaman tumatir ba zakka a kansa saboda ba zai ajiyu ba. Kaman yalo, kaman gauta, kaman irin su inabi din nan, da irin nau'o'in abubuwan da ba za su ajiyu ba. To duk waɗannan abubuwan da ba za su ajiyu ba, waɗannan Imamu Malik ya ce ba su cikin abin da za a cire musu zakka a mazhaban Imamu Malik. Haka kuma da nau'o'in abin da suka shafi kara, kaman a ce maka tsintsiya haka, ko a ce maka rake, ko a ce maka takanda, ko a ce maka gora, ko a ce maka falwaya, ko a ce maka nau'o'in abubuwan da kara ne su ba wai abinci ba ne, wannan duk Imamu Malik ya ce babu zakka akan wannan. Amma Imamu Abu Hanifa ya tafi akan wato duk waɗannan abubuwan akwai zakka a kansu. Duk wani abin da ya tsiro daga ƙasa, to wannan abin da akwai zakka a kansa. Irin su rake ɗin nan, irin su takanda, irin su yalo, irin su gauta, irin su idan dai ya kai matsayin fitar da zakka,
to yana da zakka a kansa. To shi wannan kenan. To abin da ya shafi zakkan kayan amfanin gona wanda wato bayi mutum ya yi kamar shayarwa kai wanda ake cewa noman rani, to wannan saboda soyayyen Allah ga bayi, Allah sai ce to tunda kai ka shayar da hannunka kaga aikin da kai ya karu, don haka idan ka zo cire zakka buhu 10 to da ka cire rabin ushiri ne, ma'ana a buhu 10 to buhu ɗaya da ka raba buhu ɗaya rabi ne, rabin buhu ɗaya a cikin buhu 10 shine zakkar. Buhu 20 buhu ɗaya, buhu 30 har zuwa buhu 40 shine za a cire buhu 2. To wannan duka yana cikin rahman Allah da tausayin Allah da jin kan Allah ga bayinsa. Amma duk da haka shedan yake kawata wa mutane rowa, yake kawata wa mutane kar su bayar. Kaga mutum ga dukiyansa ya kai zakka amma ba zai cire ba, da gangan sai ya ki tunawa ma, da gangan ma ya ki tambayan malamai don kar a masa bayani a ce ya cire haƙƙin Allah a ciki. To bala'i kake ajiye makanka. Wani aya ne Allah yake cewa allazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi, a wani sura ne? Suratu Tauba. Fabashshirhum bi azabin alim yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum ko wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce lallai waɗanda suke rowa suke hana abinda Allah ya ce su fitar na zakka, lallai a ba su labari a musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Nan cewa a musu albishir taubih ne, ma'ana azaban ya kai azaba kenan. Ranan da dukiyan za a mayar da ita lalas, da ta zama wuta, a zo ana lalas da shi ma fiskokinsu da gefensu da bayansu. Dukiyan yana ce, ana ce wannan shine abin da kuka tara ma kanku, fa zuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗana abin da kuka tara ma kanku, ku ɗanɗana azaban abin da kuka tara ma kanku. Saboda haka kar ku hana zakka, ku cire abin da Allah ya bayar. Anfiqu mimma razaqnakum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamu al-khabisa minhu tunfiqun wa lastum bi'akizihi illa an tughmidu fihi. Ku fitar da abin da Allah ubangiji ya ce ku fitar daga dukiyan da ya baku, daga abin da ya fito daga ƙasa. Kar kuma wajen fitar da zakkan ku zaɓi abin da baya da kyau ku bayar, ku ce shi ne kuka bayar zakka. Ka tashi da ka fitar da zakka sai ka duba shinkafan da a cikinta akwai shefe da yawa, kawai sai ka ware waɗannan marasa kyau ɗin, ko ka ware ƙwanjamammun dabbobi, ko ka ɗibo bagen abubuwa wanda suka zama expire a shago, sai ka ce wannan shine, wannan da ka ga shine mafi yawan halin mutane. Shi abin da za ka ɗauka zakka ka bayar, wato wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, abinda kuka bayar din naku ne, makanku kuka bayar. Sai da Aisha Allah ya kara mata yadda, idan da ta ba da sadakan dinare sai ta shafa masa turare, ta baibaye shi da turare, saboda aka ce mata me yasa kike haka, saboda tace saboda manzon Allah ya ce idan ka ɗauki sadaka ka bayar, kafin ya je hannun wanda za ka bashi sai ya fara zuwa gurin Allah, Allah shi zai mika a hannun wanda ka bawa. Sai da Aisha sace so sai ina son ya isa gurin Allah yana kamshi, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, jamilun yuhibbul jamil, Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Don haka duk abin da za a bayar ma Allah a kyautata wannan abu, a duba abin da ya fi kyau a bayar ma Allah. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun wa lastum bi'akizihi illa an tughmidu fihi. Duk Allah yana faɗan wannan dai rahmatan bi ibadihi, saboda tausayin bayinsa, saboda soyayyen bayinsa. Amma shedan yake zuwa ya kawata wa mutane talauci. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. yana muku alƙawarin talauci, yana umurtan ku da alfasha. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah yana muku alƙawarin gafara daga gurinsa da kuma falala daga gurinsa. To Allah ubangiji ya ce wa atu haqqahu, ku fitar da haƙƙin gona, abinda kuka yi na amfanin gonan din, yawma hasadihi, ranan da kuka girbe, ma'ana ranan girbi, ranan za a cire haƙƙin Allah. Wala tusrifu, kar ku yi barna. Duk abin da za ku ɗauka ku bayar ma Allah, komin yawansa ba ku yi barna ba, komin yawansa.
in da ka tattara duk abin da kake da shi ka bayar ma Allah ba ka yi barna ba. Amma in za ka tattara abin da kake da shi ka yi ta amfani da shi domin amfanin kanka da jin daɗin kanka domin ka daɗaɗa ma kanka, to wannan zai iya kai ka zuwa ga barna. Shi yasa idan ka ga Allah ya maka ni'ima, mutane da yawa suna da rauni na zuciya da rashin sanin Allah da kuma rashin sanin filosofi na rayuwa. Sai ka ga mutum dan ya samu wani amfani ko ya samu wani buɗi ko ya samu wani arziki a duniya, sai ka ga yana ganin wannan arzikin dama ne da zai jiyar da kansa daɗi, har ana ce kawai lokaci ne ka yi amfani da lokacinka kafin lokacin ya shige. Ba ta haka ake amfani da arziki ba. Idan Allah ya baka arziki, ka yi tattalin wannan arzikin na farko kenan. In Allah ya baka arziki, kar ka yi israfi, ka yi barna, ka yi barna da wannan abun, saboda kila abin da Allah ya baka ne don ya ga ƙoƙarinka ta yanda za ka tattala don ka hayayyafar da arzikin Allah domin halittun Allah su amfana da wannan arzikin. Yanzu menene amfanin ina da naira miliyan 100 na je na sayi motar naira miliyan 50 ko miliyan 30 ina hawa, menene amfanin wannan a gare ni? A zahiri dai kana ganin ka ji daɗi, ka more kuɗinka, amma kuma a cikinsa da akwai rashin hikimar rayuwa. Ka tanada abin da aka baka domin gaba, ka tanada abin da aka baka domin ka amfani halittu da shi, ka tanada abin da aka baka domin ka yi amfani da shi ta hanya mafi kyau. Saboda haka babu mai wasa da damansa wajen ya samu abu ya yi almubazzaranci da shi, sai wanda na farko mara hikima, na biyu wanda ba yi da wanda zai faɗa masa, na uku kuma alaman dukiyan haram. Dukiyan haram da aka ga mutum bai damu da duk yanda zai lalata ta ya kashe ta, ai tana da daɗin ci, wato ita ana cinta ne kaman gobara haka take. Za ka ga mutum yau da shi, ka ga mutum yau shine a Fra Belgium, yau shine ana bin sa da jiniya, yau shine a America, gobe shine a London, jibi shine a Switzerland, gata shine a Parisa, duk kasashen duniya ya ketare, amma kawai citta sai ka zo ka gan shi ana bin sa bashin banki, sai ka zo ka gan shi yana kokowa da EFCC, sai ka zo ka gan shi baya da motan da zai hau yana tafiya ma a kafa, sai ka zo ka ga gidansa ma babu abin da za a ci. Na'am, Allah cikin hikimansa yakan iya talautar da mutum lokaci guda, wannan buwaya ne, isa ne irin na Allah. Amma kuma da wuya ka ga hannun da take ba wa mutane ta rasa abin da ta ci, da wuya. Da wuya. Larabawa ma suna ce yadun na tashi, Larabawa suna faɗa da ammiya da lahajar darija, suna ce yadun na tashi ma ya alashi wa in ya alu mai istannashi. Hannun da yake miƙawa, al-yadul li ya'khud mai dish, sukan faɗi haka. Hannun da kullun karɓa yake yi, to ba zai taɓa bayarwa ba. Shi yasa ake ce sarakunan gargajiya sun fi kowa rowa, saboda su kullun karɓa. Sarakunan mu ku yi haƙuri, ban ce dukan ku ba, wasu shashi, saboda kullun su karɓa suke yi, don haka cirewa yana musu wahala. Amma duk hannun da yake ɗauka ya bayar, to wannan maɗaukakiyar hannu ne. Dan Allah in yana son ya yi arziki wa mutum arzikin da ba mai karewa ba, sai Allah Ubangiji ya ɗaura masa nauyin biyan bukatun bayan Allah. Wannan ya zo a bashi, wannan ya zo a bashi, wannan ya zo a bashi. Allah in ya duba lallai zuciyarsa na da kyau, yana son ya hidimta wa mutane, shikenan Allah sai ya ce to arzikin mutum miliyan 1 a kawo ta hannun Malam Junaidu, shi kuma ya raba musu. Ko a kai ta hannunka? To Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Lokaci ya yi ko? To Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kar ku yi barna, lallai Allah Ubangiji ba ya son masu barna. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya kara mana son manzon Allah, Allah ya yarda da mu, Allah ya sa karshen mu ya fi farkon mu kyau, Allah ya ba da nasara wa musulmai a diyan da suke, Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya gaskanta kafirai da kafirci, Allah ya ba mu ƴan uwanmu wanda suke kasan Iran sabati, Allah ya ba su sabati, Allah ya ba su sabati, Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka kalmansa, Allah ya ɗaukaka kalmansa, albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah, Allah ya ƙara ma zuri'ansa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Fatiha salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.